kai ma za ka iya yin generating ɗin bidiyon ka ɗan ƙararrami na avatar, kamar yadda za ka ga mutane suna yin ɗan bidiyo ɗan ƙarami wanda yake AI ne ya yi generating ɗinsa, ba hoto ne na gaske ba kuma ba bidiyo ne na gaske ba, da AI aka yi shi, kamar misalin wannan ɗin nan. Kun ga gashi nan bidiyo ne amma hoto ne na AI kuma na mai da shi bidiyo ya zama yake motsi. In bacin wannan ma ga wani shi ma, wannan shi ma hoto ne na generating ɗin hoto na AI, sannan na mai da shi ya zama bidiyo kamar wannan yake motsi. Sannan ga wani shi ma, wannan shi ma hoto ne na AI, shi ma duk da AI ne generating ɗin hotunan, sannan kuma ya zo ne ko kamar haka ɗin nan. To yanda za ka yi da farko shi ne, kamar yadda kuka sani akwai hanyoyin da ake generating ɗin free photo da AI. Akwai hanyar yin da ake yi ta WhatsApp, kamar wannan kun ga wannan hoton gashi nan a WhatsApp na generating ɗinsa, ga prompt ɗin da na rubuta na wannan turancin shi na yi, na ce a yi generating wannan hoton, suka bani wannan hoton. To sannan kuma bacin wannan hanyar akwai kuma hanyar Google. Idan ka shiga akwai wani website a Google, ka shiga ka buɗe Chrome ɗinka ko kuma kowace irin browser kake da ita, ka buɗe ta sai ka rubuta piclumen.com. wannan address ɗin shi za ku rubuta piclumen.com, sai ka yi searching. A nan za ka iya yin generating ɗin AI na hoto kamar yadda za ka yi a can WhatsApp, shi ma suna ba da hoto mai kyau. Idan ka shiga za ka yi sign in, saboda na yi login da email address ina shi ne kawai direct ikani nan. Idan ka shiga farkon shigar ka za ka yi login da email address ɗinka, sai ka danna generate for free ɗin nan. In ka zaɓi generate for free ɗin nan zai buɗe maka, zai kawo ka gurin da za ka yi generating ɗin email. A nan gurin shi ne za ka abin nan, gashi nan anan suka ce describe your image, sai ka rubuta turanci. Sannan in aka iya zuwa ka rubuta ɗan turancin da za ka yi, sai ka yi kwafi ɗinsa ka zo ka paste ɗinsa. Kamar misali ina so yi generating wannan Nigerian man standing and trying to explain something. Idan ka yi kwafiyin ɗin image wannan turancin, sai ka je ni ka abin nan ɗinsa. Idan ba za ka iya yin turancin ba ma akwai yadda za ka je ka yi da Hausa. In ka yi kwafiyin ɗinsa sai ka je ka yi pasting ɗinsa. Shi AI ɗin da suke yawanci gaskiya ya fi jin yaren turanci aka fi amfani da shi. Bacin ka yi pasting gashi nan, sai ka danna wannan alamar ta sending ɗin nan, to zai yi ma generating ɗin image ɗin, sai ka jira shi. Gashi nan yace in queue, yana zai jira, yanzu nan zai yi ma generating ɗin image ɗin. Kun gani gashi nan ya yi generating image ɗin. Kun ga wannan shine hoton da ya generating. To yanzu yanda za ka yi, sai ka yi saving ɗin hoton, sai in ka danna akan hoton zai nuno ma wannan, sai ka danna wannan alamar ta save. Gashi nan alamar wannan shine downloading, sai ka jira shi. Gashi nan sun ce yana downloading a browser ka, in yi downloading ɗin za su sanar da kai. Gashi nan ya gama downloading ɗinsa, to yana can akan gallery ɗinka. Yanzu ka gama da wannan website ɗin, ka yi generating wannan hoton, yanzu yana can akan gallery ɗinka. Abin da za ka yi na biyu shi ne, sai ka je ni ka koma ka je Play Store ɗinka, akwai wani application da za ka yi downloading, wannan mai suna Pixbar. Idan ka je kai searching ɗinsa kamar yadda yake wannan sunan a Play Store, kai downloading ɗinsa sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi, shi kuma wannan amfaninsa shi ne zai yi ma animating ɗin wannan hoton, ko da asalin hotonka ne ka ɗauka. Shi ma wannan idan ka buɗe shi, shi ma zai baka abin nan, shi ma zai baka, za ka yi sign in da Google account ɗinka, Gmail account ɗinka kafin ka fara amfani da shi. Kun ga gashi na wannan abubuwan kullum suna ba da guda 60 wannan abin nan ɗin nan, to da su ake amfani, ake generating image ɗin. Wannan duk sample ne wanda za ka iya yin su gasu nan. To kawai in ka buɗe sai ka danna wannan alamar ta plus ɗin nan. In ka danna ta, gashi nan sai suka ce upload your image, sai ka danna, zai kai ka gurin gallery ɗinka, sai ka zaɓi hoton da kake so kai uploading. Kun ga wannan shine hoton da na generating yanzu, sai ka zaɓe, sai ka danna. To da ya danna sai yace imagine something about image, sai ka gaya mai me kake so wannan hoton yayi. To shi ma akwai turancin da na yi shi a can, bari je in kwafo shi. In ka kwafo shi gashi nan, make him smiling and clapping his hand.
shi ma sai ka kwafo shi sai ka je ka pasting a can. Zan nuna muku idan ma ba za ka iya yin turanci ba, kai baka jin turanci, zan nuna muku yadda za ka yi amfani da Hausa. Sai kai pasting ɗinsa a nan. Keyboard ɗin ne yake rufe gurin, amma da akwai dabarar da za ka iya yi. In za ka iya ɗauke keyboard ɗinka ya ɗan koma ɗan sama. Idan kana so ka pasting sai ka danne sai ka pasting. Idan kuma rubuta za ka yi kawai sai ka yi amfani da keyboard ɗinka ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Misali, tunda na riga na kwafo shi, bari ne pasting ɗinsa. Sai ka pasting. Gashi nan suka ce taci abin nan, wannan abubuwan da suke baka guda 60. To yanzu idan kai da creating wannan image ɗin zai baka abin nan zai ja guda 30. Kullum za su baka 60. Kaga in kai amfani za ka iya yin generating image video guda 2 kenan. Kana gama sai ka danna wannan create din, kuma ka gama rubuta abinka. Za ka iya misali in kana so ka ƙara sauti a nan, za ka iya ka danna nan ka ƙara nan. Kuma gashi nan shi ma akwai abin da kake so, characters za ka iya zaɓa ka saka su gashi nan kuma gashi nan adadin nauyin bidiyon da kake so. To bacin ka gama kawai sai ka danna create sai ka jira shi. Za ku gani iko na Allah. Gashi nan suka ce your video is generating, sai ka jira su. Kun ga nan da 80 ne, saboda yanzu sun ɗau guda 30. Wannan credit ɗin sun ɗau guda 30 ya dawo guda 50. Yanzu ina da balance ɗin guda 50. Kullum ka shiga za su baka guda abin nan guda 80 guda 60. Gashi nan a nan din nan ake ganin inda idan ya gama za ka gan shi. Ina jin nan gurin ne, gashi nan yawwa, gashi nan suka ce your video is ready, sai ka danna nan gurin za ka gan shi. Gashi nan kun ga waɗannan duk waɗanda na yi ne. Ina jin yawwa wannan shi ne wanda na yi yanzu. Sai ka buɗe shi yawwa, idan ka danna shi zai buɗe ma, za ka yi playing ɗinsa, za ka iya ganin sa. In kai playing ɗinsa kuma za ka iya downloading ɗinsa. Yanzu bari ku gani, gashi nan zai yi playing yanzu, za ka ga yanda yi. Idan kana so ka yi download ɗinsa, wannan kibiyar ita za ku danna. In ka danna ta gashi nan option zai fito. Gashi nan aka ce download, sai ka danna wannan download ɗin. Gashi nan suka ce with watermark. Tun da ni baka biya kuɗi ba sai ka zaɓi wannan with watermark ɗin. Idan kai subscribe ne shine za ka iya download ɗinsa ba tare da watermark ba. Yanzu gashi nan yana downloading. Kun ga ya gama yin downloading yanzu. Sai ka danna wannan cancel ɗin. Gashi nan za ka iya playing ɗinsa a nan. Yanzu idan ka ji cikin player ka za ka gan shi ya riga ya sauka. Yanzu bari in je muku cikin player ta, za ku gan shi ya riga ya yi downloading. Kun gan shi nan already ya riga ya sauka ya yi downloading. Sai aka iya danna aka yi playing ɗinsa, za ka gan shi. Kun gani? Gashi nan yana dariya kuma yana yin tafi. Kun gani? Kun gani ko? Kun gan shi ko? Wannan shine hanya mafi sauki yanda ake yi. To yanzu idan kuma baka fahimtar yaren turanci, ka je Google Play Store ka yi download na akwai application yanzu da zan nuna maka. In ka je Google Play Store ka yi searching din wannan application din Google Translate. In ka yi download ɗinsa sai ka buɗe shi. In dai ka buɗe shi, shi ma za ka iya amfani da shi. In ka rubuta masa yaren Hausa sai kuma ya fassara maka shi. Komai tsayin yaren ka rubuta masa sai fassara maka shi idan mai dama da shi turanci. Kaga sai kai kwafi ɗinsa sai ka je kai paste. Kaga hanya ce mafi sauki. Yanzu misali ga hukumin kamar nan daga English ne zai mai da shi Hausa. To idan kana so ya koma daga Hausa zuwa English sai ka danna nan gashi nan. Kun ga sai ka rubuta Hausanka a nan. Misali ka ce yaro yana tsalle. Za ku ga zai mayar muku da shi. Kun ga the child is jumping. Kun ga gashi nan kawai sai kai kwafi. Kana danna wannan alamar kwafi din, kayi kwafi din wannan turanci, sai ka je ka paste ɗinsa. Amma baka iya yin rubutu da in turancin ya ne maka wahala. To shine wannan dai shine yanda ake yin wannan ɗan ƙaramin avatar ɗin. Sai mun haɗu a karo na gaba, da Allah ya sharing ga yan wasu masu amfana.